أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sake gwada mana wannan rana da wannan lokaci don ci gaba da karatu cikin littafin tuhfatus saniya fi sharhil ajrumiyya. In ban manta ba karatunmu ya tsaya a wato mun karanta abin da ya shafi ta'arifi na kalmar nahwu da kuma a wajen malaman lugha da wajen malaman fannin nahwu din, sannan mun dan yi magana akan ta'arifin wato fannin ilimin nahwu da yadda aka samar da shi, sannan kuma da yaya aikin ilimin nahwu mai aikin ilimin nahwu yake. Mun dan taba ta'arifin abin da ake ce ma alkalamu a wancan lokacin, muka ce shine ya zama mashtamala ala lafzi wal ifadati tamma wal qasd. Muka dan yi dan bayani daidai gwargwado yadda abin da Allah ya sauwake. A yau za mu shiga cikin abin da ake ce ma anwa'ul kalam wanda wasu littafin suke anwana shi da suke suna hada shi da babin da muka wuce, su ce alkalamu wa ma ya ta'allafu minhu, ma'ana yadda alkalam yake a gun malaman nahwu da kuma abubuwan da kalam din yake ginuwa a kansu. So amma anan tuhfatus saniya ko mu ce a nasin ajrumiyya yana cewa anwa'ul kalam qala wa aqsamuhu thalathatun. Nau'o'in abubuwan da su ne articles da ake gina magana da su a larabci ya ce guda uku ne, nau'i uku ne. Na ɗaya akwai al'ismu, akwai abin da ake kiran shi da al'ismu. Za mu ji ta'arifin menene ism. Ya ce akwai abin da ake kira kuma da alfi'lu, akwai kashi na biyu wato ismun, kashi na farko, kashi na biyu fi'lun, sai kuma na uku shine harfun ja'a li ma'nan. Ism shine kawai sunan kowane abu, sunan shi al'ism a wajen malaman nahwu. Sai fi'l, shi kuma fi'l shine aiki, aikin nan da ya dole ya zama ya jingina da ɗayan cikin wato zamunna guda uku, ko dai aikin da ake yi kamar yanzu da muke karatun nan, ko kuma aikin da aka riga aka yi kamar karatunmu na jiya kenan an riga an yi, sai kuma ko kuma wanda za a yi shi ba a yanzu ba a gaba. Wannan duka su ake kira da wato zamunan da aiki yake faruwa. Sai kuma kashi na uku shine yace harfun ja'a li ma'nan. Yace sai kuma harafi yace ja'a li ma'nan, wato ya faɗi ja'a li ma'nan dan ya fitar da huruf at-tahajji ko kuma huruful alfaba'iyya, wato dan ya fitar da harfan da ake haɗa kalma, gina kalma da su, alifun ba'un ta'un tha'un, ba su yake nufi ba. Harfun ja'a li ma'nan shine harafin da ya zo dan ya indicating din wani ma'ana, dan ya bada wani ma'ana, sawa'un ya zo ya bada ma'anan wato ga haɗuwan wani abu da wani abu ne, ko ko rabuwan wani abu da wani abu, ko ko jerantuwan wani abu bayan wani abu, haka dai. Wannan su ne ake kira da huruf, kamar labzun min, kamar labzun ila, kamar labzun an, haka dai, kamar yadda zai zo mana da misalai. Ya ce wa aqulu al-alfazu allati kana al-arabu yasta'milunaha fi kalamihim wa nuqilat ilayna anhum fa nahnu natakallamu biha fi muhawaratina wa durusina wa naqra'uha fi kutubina ونكتب بها إلى أهلنا وأصدقائنا لا يخلو واحد منها أن يكون واحدا من ثلاثة أشياء. yace duk maganganun da muke yi da larabci, kalmomin da ake amfani da su a larabci, da
rubuce-rubucen da ake yi da larabci da maganganun da yake gudana tsakanin abokai da larabci gaba ɗayan shi ana gina shi ne daga cikin abubuwa guda uku, ma'ana bai fita cikin abubuwa guda uku, su ne ga sunan al'ismu wal fi'lu wal harfu. Ya ce amma al'ismu fil lugha, idan aka ce wato al'ismu a gun malaman yare a yaren larabci shine ma dalla ala musamma, shine abun duk da yake indicating ɗin wani wanda aka sama wannan sunan. Idan ka ce Muhammad ko ka ce Zaidu ko ka ce Amru, duka ba wanda za ka faɗi Zaidu ya tuna Muhammad kake nufi, ko kuma ka faɗi Amru ya tuna Zaidu kake nufi, saboda Zaidu ba wannan sunan ne ake masa alami da shi ba, Zaidu ne alaminsa. Saboda haka dai duk abun da yake ana faɗi za ka tuna mai wannan sunan shi ake nufi da alismu a lugha kenan. Amma a wajen malaman nahwu ya ce kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa lam taqtarin bi zaman, shine duk kalman da take ta ba da ma'ana akan kanta, ma'ana da an faɗi zaka tuna wannan abun tana da ma'ana akan kanta, sannan ba a gwama ta da ɗaya daga cikin zamuna uku da muka faɗa ba, yanzu, ɗazu, anjima. Ya zama ba a gwama ta da ɗaya daga cikin wa'innan wato zamunan guda uku ba. Kaman Muhammad, kaman Ali, kaman Rajul, kaman Jamal, kaman Nahar. Ba wanda za ka zo ka ce Jamal ya tuna lokaci, ba wanda za ka ce Jamal ya tuna lokaci, haka. Sannan kashi na biyu daga cikin anwa'ul kalam akwai fi'lun, wa al-fi'lu fil lugha shine hadath, wato abu ya faru, idan ka ce kataba ya rubuta, kaga wannan abu ne da babu shi, yanzu ya samar ya fare shi. Ya ce wa fi istilahin nahawiyyin kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa iqtaranat bi zaman. A gurin kuma malaman nahawu shine kalman da ta yi indicating ɗin wato afkuwan ma'ana akan kanta, sannan kuma ta ma'anan nata ya jingina da ɗaya daga cikin lokuta guda uku, yanzu, anjima, ɗazu. Misali ka ce kataba, kaga ya rubuta, ya riga ya rubuta. In ka ce yaktubu, kaga yanzu yana rubutawa, ma'ana yanzu kenan. In ka ce oktub, ya Zaidu, oktub ma'ana rubuta, kaga kana umurtansa da ya rubuta, ba wai yana rubutawa bane, ba kuma ya riga ya rubutan bane, a'a zai rubutan ne bayan kayi umarni, ma'ana a wani lokaci ba a yanzu ba ɗazu ba. Sannan na biyu na ƙarke a cikin wa'innan gaba ɗaya shine alharfu, amma kafin shi fi'il ya kasu kashi-kashi daidai da gwargwadon wannan kashin zamunan guda uku da muka faɗa. An aka ce kataba yana ba da ma'anan cewa an riga an yi, in aka ce yaktubu yana ba da ma'anan yanzu ake yi, idan aka ce oktub yana da ma'anan aiki a wani lokaci da zai zo. So saboda haka sai ya ce ya tafi cikin bayanin wa'innan zamunan gaba ɗaya, ya ce waqtarinat bi ahdu al-azmina thalatha allati hiya al-madi wal hal wal mustaqbal. Wa'innan azmina thalatha din shine ko dai abun da ya riga ya wuce, ko kuma hal yanzu nan ne ake yi, ba a daina ba a gama ba, wal mustaqbal ko kuma za a yi ne a gaba ba yanzu ba. Misalin haka shine kamar yadda muka ce kataba, ya ce fa'innahu kalimatun dalatun ala ma'anan wa huwa al-kitaba. Idan ka ce kataba, kalma ne da take indicating ɗin wani ma'ana, wanda wannan ma'anan yana nufin kawai rubutu. Wa hadha al-ma'ana muqtaranun bi zaman.
in ka kalla ma'anan za ka ga ya gwamu da lokacin nan kuma ya ce almadi shine lokacin da ya riga ya wuce. Kataba kaga ya riga ya rubuta. Wa nahwu yaktubu fa innahu dalun ala ma'nan, idan ka ce yaktubu shi ma dai wato yana ba da ma'anan rubutu, amma wa hadha al-ma'na muqtaranun bi zamanin hadir, amma wannan ma'anan kuma ya saba da wancan. Shi wancan ya riga ya rubuta, wannan kuma yanzu ne yake rubutawan, shi yasa ya ce muqtaranun bi zamanin hadirun, ma'ana a lokacin da ake ciki ake rubutun shine zaka ce yaktubu. Wa nahwu uktub fa innahu kalimatun dalatun ala ma'nan, ita ma kalma ce da take indicating din wani ma'ana akan kanta, shine wato rubutu. shi ma ya ce wa hadhal ma'ana muqtaranun bizamani almustaqbali alladhi ba'da zamani takallum, wato shi ma yana gwame da ma'anar lokaci, amma lokacin ba ɗazu ba yanzu ba, a'a lokacin da zai zo a gaba ba a riga an aiwatar ba. Wa'innan misalai ga sunan da yawa, ya kawo misalai da yawa daga cikin wato kalmomin da suka kunshi ma'anonan nan guda uku, kamar ka ce nasara yansuru, unsur, fahima yafhamu, ifham, haka alima ya'lamu, i'lam. Kaga duka wa'innan kalmomi ne na farkon su suna indicating din an yi riga an yi aiki, na biyun su kuma suna indicating din ana kan yi, na ukun kuma suna indicating din za a yi. Wa'innan kenan. Saboda haka menene to fi'ilul madi din nan da fi'ilul mudari da fi'ilul amr guda uku da aka ciro su dukansu daga cikin anwa'ul kalam, shine zai mana bayani yanzu. Ya ce wal fi'lu ala thalathati anwa', ya ce fi'ili ya kasu kashi shi ma uku: madi wa mudari'un wa amr, madin wa mudari'un wa amr. Ma'ana fi'ili ya kasu kashi uku shi ma daidai da zamuna da aka faɗa a baya, ko dai ya zama an riga an yi, ko za a yi, ko kuma ana kan yi, kamar yadda muka faɗa a ciki. Sannan kashi na farko shine madi. Ya ce fi'ili madi din nan shine ma dalla ala hadathin waqa'a fi zaman alladhi qabla zaman at-takallum, wato shine abun da ya ba da ma'ana ko ya ma'anan aukuwan wani abu tun ma'ana a baya, kafin lokacin da aka yi maganan aukuwan abun, to abun ya riga ya faru. Wannan shi ake kira da alfi'lul madi. Kamar in ka ce kataba, ai yanzu da ka ce kataba ya rubuta, ba yanzu yake rubutun ba, sai da ya rubuta yanzu kake ba da labarin an rubuta din. Fahima, haga ya riga ya fahimta, fahima ma'ana ya fahimta, to ya riga ya fahimta, ba yanzu yake fahimta ba an juma ne zai fahimta ba. Saboda haka dai duk kaliman da take da ɗauke da wannan ma'anan ita ake kira da fi'lu al-madi. Sai kashi na biyu daga cikin kashe-kashen fi'ili shine al-fi'lu al-mudari'. Shi kuma yace shine ma dalla ala hadathin yaqa'u fi zaman at-takallum, shine duk wani abu da zai bada ma'anan wato afkuwan wani abu, afkuwan wani aiki ko faruwan wani aiki a lokacin da ake yin magana. Kaman ka ce kataba, yaktubu, kaman ka ce yafhamu, kaman ka ce yaqra'u. Sannan na ukunsu na ƙarke shine ma dalla ala hadathin yutlabu husulu fi'lihi ba'da zaman at-takallum, wanda shine fi'lul amr, wato shine duk abun da yake bada ma'anan afkuwan wani aiki da za a yi shi, ba a riga an yi shi ba, ba kuma ana kan yin shi ba. Kaman ka ce ifham, kaman ka ce uktub, kaman ka ce isma, ma'ana rubuta. Kaga lokacin da ka ce a rubuta ba lokacin ake rubutawan ba, ba kuma an riga an rubuta ba ne. Haka dai duk wani abu da ya zo akan wannan ma'anan shi ma shi ake kira da fi'lu amr. Wannan a takaice shine karatunmu na yau.
wato ma'ana a dunkule mun ji menene ake nufi da anwa'ul kalam. Anwa'ul kalam guda uku ne, suna, fi'ili, sai kuma harafi. Sannan sai shi kuma fi'ili ya yi mana ta'arifin suna, ya gaya mana menene suna, sannan ya mana ta'arifin fi'ili, ya shiga cikin kashe-kashen fi'ili inda ya gaya mana cewa ya kasu kashi uku saboda lura da zamanan da aiki yake faruwa, ko zamani ko dai ya riga ya faru ne ko ana kan yi ko kuma za a yi. Wannan a takaice shine abun da Allah ya sare mu karanta a yau. In Allah ya kai mu kuma halka na gaba za mu daura daga inda muka tsaya, mu shiga cikin wato mu karisa a cikin anwa'ul kalam, sai mu shiga cikin babi na gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.